Sweetheart, wani mai fara da kanshi nake ta ce a gidan nan gaba. Ki gidan nan ya karaɗe da kanshi. Ina cikin daki ina ta duba takardu, amma gaba ɗaya kanshi ya hana ni sakat. Ni dai ba wannan ba. Dama ina so in ce maka. Na sai dan jarida. Ki sai dan jarida kuma? Ai na kika sai dan jarida. Dan jaridan da ake nuna a tashar Arewa 24 ko kuma a YouTube channel mai suna Mishadda Global Resources. Ai ba a sai da CD yanzu hajiya. Kai ma kenan da kake da fim din. Baka san turaren dan jarida ba? Turaren dan jarida kuma? Ai shahararsa ya wuce inda kake tunani. To, sai Allah. Dan jarida, fim dan jarida, dan jarida, fim. Ki iko sai Allah. To, wannan shine na je na wannan ƙarshen? To ina ake samun sa? Za ku iya samun turaren dan jarida a kasuwar Sabon Gari a shagon Alhaji Aminu Bala mai gishiri number B166. A kasuwar Wambai kuma za ku same shi a layin Sharubutu a shagon Abba Zango. A kasuwar Kurmi kuma za ku same shi a shagon Alhaji Saminu na Annabi. Ƙawata ya kika gani? Kai ya kika ga takalma ƙawata. Ya kika ga jakakkuna? A dan canji kadai zaki samu irin abin da kike so. Dan canji shoes and bags suna da kowane irin kaya da za ku iya nema ba sai kun wahala da kanku zuwa wani gurin ba. Ni yanzu na ga guri a nan wajen dan canji shoes and bags kadai nake son takalma da jakunkuna na. Abin da nake so da ke duk takalma da jakan da na sa a cikin lefai. Ki koma gida ki ebe su ki kyautar ga ɗan uwanki. Ke kuma ke da ƙawarki ku zaɓi duk takalmi da jakan da kuke so a nan. Tikin mu sama mu takalmi. Wannan zai fi shiga ko ƙawata? Kai. Ya dan yi light amma yayi. Kantin dan canji muna nan a kasuwar Sabon Gari Kano. Dubai line ma'ana layin 'yan takalma a saman Bene, PV lambar 14. Samari da 'yan mata za ku iya tuntuɓar mu akan wannan lambar wayar. Dan canji shoes and bags shine zaɓi na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi wa mai girma Yarima barka da zuwa. Ina yi wa manya-manyan baƙinmu barka da zuwa. Ina yi wa ɗalibanmu da iyayen yara barka da zuwa. Ba komai bane ba yasa na karɓi wannan loudspeaker zan yi magana. A jiya da daddare aka samu an sa azzalumai. Ware. Suka koro su
kan titi suka ringa yawo. Da ba don Halima ƙawarta ba da mahaifiyarta, da Bintu ba ta san yadda za su tsinci kansu ba a wannan tsakar daren. Ina wannan maganan ne saboda mutane su gane ba lalle sai ɗan mai kuɗi ba ne ba yake samun sakamako mai kyau. Hatsaka ne da ƙwazo kamar yadda Bintu ta yi. Mutanen nan da suka yi wa Bintu haka ita da iyayenta, in masu shiryuwa ne Allah ya shirya su, su kuma su Bintu da ita da iyayenta Allah ya kawo musu ɗauki. Bisa Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ina so in yi magana. A hakika wannan labari da na ji na Bintu lallai ya taɓa ni. Ina so in ga wannan yarinya Bintu tare da mahaifinta a ofis na principal. Gidan sarauta. Gidan sarauta. Gidan sarauta. Gidan sarauta. Gidan sarauta. Ban yi tunanin akwai ɗan adam ɗin da zai aikata wa ɗan adam ɗan uwansa irin wannan mummunan aiki mai cike da zalunci da rashin tausayi ba. Yarima kenan, iyakan ka kawai ka sani. Kama saboda ka taso da kyakkyawar zuciya ne kuma ka gina ta ƙoƙarin taimakawa mutane ne shi yasa. Amma Yarima ɗan adam da kake gani mugun mutum. Kaɗan daga cikin mutane ne kaɗai za ka iya samun su waɗanda zuciyoyinsu suke cike da alkhairi ko wani abu makamancin haka. Amma da yawan mutane da kake gani zuciyoyinsu a lalace suke, mugun hali da baƙin ciki da ƙyashi da hassada. Wani abin da ya faɗa gaskiya ne, so. Ki daina kuka. Ya sunan ɗalibar? Sunanta Bintu. Yes, haka ne. Bintu. Bai kamata a ce na mance da sunan yarinya mai ilimi irin ki ba. Baba. Haba, ai kai ne baban ko ai Yarima. A'a baba karka ce haka. Ai babba ne ko a ina. Allah ya taya ma ranka ya daɗe. Mama, ina so in muku wani tuni wataƙila kun manta ko kuma kuncin rayuwa ya sa kun kasa tunawa. Bintu, wallahi ba ƙaramin arziki Allah ya muku da ya mallaka muku ta ba. Saboda samun yarinya mai ilimi
da kulawa da tausayin iyaye irinta yana da matuƙar wuya a cikin irin wannan zamani. Haka ne. Wannan gaskiya ne ranka daɗe. Alhamdulillah. Don haka ku cire damuwa a ranku. Insha Allah daga yau duk wani buƙatuwa na rayuwa ba ku da matsalar shi. Allah ya sa. Mun gode. Amin. Zan tura ɗaya daga cikin yarana ya kai ku gida in ya so sai ya ga inda kuke. Mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan sarki Idrisu ɗan Abdullah jikan Hashim. Amin baba, na gode. Ya yi kyau. Baba kaga irin riba ilimin ta fara cinta tun yanzu kafin a je ko ina ko? Sai a dage Bintu. Wow, it's beautiful. Muna godiya. Ai baba ku ƙara godewa Allah. Yarima ya yi matuƙar damuwa akan labarin da kuka bashi. Har ya shiga mota hawaye yana zuba a fuskansa. Allah sarki. Wallahi mun sha jin labarin irin ayyukan da yake na karamci da tausayi. Sai gashi yau Allah ya sa mu ma mun ɗanɗana roman wannan hali da ɗabi'a nashi. Wato a lokacin da mutane suke gudu, a lokacin kuma Allah ya kawo Yarima cikin rayuwar Allah mai iko. Yarima ko bai kuka ba yakan sa mutane kukan farin ciki. Balle halin da ya ganku a ciki ya sa shi kuka. To, hakika Allah maji roƙon bawansa ne. Ina mai tabbatar muku da cewa daga yau rayuwarku ta canza ni har abada. Yarima ya amsa yana gaishe ku. Wato Yarima, tun da muke da kai ban taɓa ganin ɓacin rai a fuskarka irin na yau. Haka ne Ahmad. Ka san a duniya ba abin da na tsana irin in ga mai kuɗi yana wulaƙanta talaka. Aiko suna nan da yawa. Don abin da yanzu kusan ma suka mai da shi kamar yayi kenan. Ka samu mai kuɗi, hamshakin mai kuɗi wanda yana kwana da abinci sama da buhu 50 a taskarsa. Amma wallahi makocinsa abin da zai ci da iyalinsa a ranar baya da shi. Haka zai fita ya ta wance galeluwa ya dawo wuni guda bai zama lalle ya samu abin da zai ba iyalinsa ba, wallahi ran kai da shi. Ai ko wannan wuta zai shiga. To su dai haka su a ganin su dai za su iya ganin annaba a haka. Ina ai wannan ba zai ga annabi. To ita ka san da yake rahama ubangiji tana ko ina, wataƙila sai ka ga sun gan shi. Ai Ahmad, ina da hujja babba da yasa na faɗi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗa da kansa cewa lallai mai kuɗi sai ya ji tausayin talaka, sai ya taimaka masa matuƙar yana so ya samu rabo a ranar gobe kiyama. Allahu Akbar. Wannan kaɗan kenan. Baccin haka kuma akwai ayoyi da hadisai da dama da suka yi bayani akan irin waɗannan abubuwa. Ya kamata idan mutum yana da dukiya ya yi amfani da su wajen taimaka ma talakawa, marayu da 'yan uwa na kusa. Gaskiya ne wannan Yarima. Ai duk wanda yake aikata abin da annabi ya umarni da shi, yaki kuma barin abin da annabi ya hani da shi. Allah ya huci zuciyar Yarima. Ga sarauta ga kuma ilimi. Ina zuwa. Abdul ne yake kira Yarima. Sasha amsa kowa. Abdul. Allah ya taimake ka. Yes Abdul. Me ka samu a kansu? Ranka ya daɗe, sunan yaron kaka. Babansa kuma Alhaji Tanko Maidala. Shi ya sangalta shi saboda sunan kakansa yake da shi. Sannan ya ba shi dama ya yi duk abin da ya ga dama. Kai Abdul, me haka kuma da Allah ka iya harshenka? Waye wani Alhaji kuma kake kiransa Maidala? Kana fada ka taso ka girma a fada amma ba za ka iya adireshin din talaka ba? Domin kana a gaban Yarima kana wani kiran wani mutum wai Maidala? Sorry sir, a yi min aikin gafara. Babansa Tanko
shi ya sangalta shi ke abin da ya ga dama. Idan prince bai manta ba, ko last 2 weeks ai mun haɗu da wani yana watsar da kayan wani mutum wanda yake haya a cikin gidansa har aka saya masa wannan gidan. Oh, na tuna Yarima. Kai ma bai kamata a ce ka manta da wannan mutumin ba. Abin ba wani daɗewa ya ba can sosai. Ƙwarai da gaske na tuna. Ai bai jima. Muna jin ka Abdul. To shi ne uban yaron, kuma ɗan shi ne mai shigewa gaba wajen wulaƙanta talakawa, musamman masu haya a gidansu. Gidaje nawa yake da su ne a garin nan Abdul? Ranka ya daɗe suna da yawa, amma ai duk ƙananan gidaje ne. Gidan kuɗi da ke a Dubai ko a London ko a New York duk zai sai gidajen nasu. Ashe talaka ne. A wajen ka talaka ne duk ranka ya daɗe. Mu haɗu da kai a gida Abdul. Ka sake bincike sai ka zo da report ɗin gaba ɗaya. An gama ranka ya daɗe. Ina so ka san halin uban nasa a wurin son kuɗi. An gama ranka ya daɗe. Wato Yarima haka mutane suke, wasu idan suka samu dama yar kaɗan sai su wulaƙanta kowa ma su dinga kallon kowa ba a bakin komai ba. Ba tare da sun san cewa mai kuɗin garin su fa in ya zo wani gurin talaka ne shi ba. Haka shi ma in ya je can wani garin shi ma talaka ne a wancan garin. Mutane sai a hankali ranka ya daɗe. Ai wanda ya fi kowa kuɗi a ƙasar nan in za a tattara dukkan abin da ya mallaka bai fi ƙarfin abin da wani zai kashe a lokaci guda ba. Ahmad, me za mu yi musu yadda ba za mu zalunce su ba kuma mu rama ma waɗanda suka cuta? Akwai ranka dai. Nan ne masaukin naku? Nan ne. Gidan game masaukin nan ma'umman Halima, ƙawar Bintu. Masanya za a yi ba, rushe shi za a yi a gina wani. Oh, naku ne ko? A'a ba namu bane, haya muke yi. Ba damuwa, duk zan rubuta na yi wa Prince bayani. Ga wannan, ku rike na siyan abinci kafin gobe ko jibi. Ai wannan kudin na aisan yawa. Wannan dan ayan canjin da suka rage ni. Idan ba ku adda Yarima jibi ba zan zo su kudin. Dan na san wayannan sun yi kada. To ko mun gode. Ban daki nawa ne a gidan nan? Guda ɗaya ne ka gan shi can haka. Ba damuwa. No, ba sai na gani ba. Bintu ga wannan lamba. Lambar waya na ne, idan da wata matsala za ki iya kiran wannan lamba. To mun gode sosai. Mun gode ranka ya daɗe. Hajiya ba ni ne ranka ya daɗe ba. Ni ma dan aike ne. Hadimin Yarima ne. To a miƙa mana godiya. Zai ji insha Allah. Sauka lafiya. A isar da saƙon godiya insha Allah. Amma gaskiya ka zo da shawara. Yarima ke. An taimake su, an taimaki kuma wanda aka cuta. Gaskiya ne Yarima. Yawwa. Allah ya ƙara. Mama barka da. Allah ya ƙara miki nisan kwana. Ƙara miki shekaru. Hamad. Mama. Me ya samu abokin naka na ga ya shigo yana ta dariya? Ai yanzu ne ya fara dariya mama. Da za kuka yake yi. Kuka kuma Bello? Amma dai ba kukan baƙin ciki ko kuma na rashi ba ne ya sa shi kuka. Duka babu ko ɗaya mama. Kukan tausayi ne. Wani bawan Allah ne. Mun to a hanya ma ga wani ibtila'i ya faɗa masa.
Ai, Bello zai yi abin da ya fi haka. In dai akan talaka ne, zai iya zubar da hawaye. Gaskiya ne mama. Aikin ga da yake ya samu amini na gari wanda ya iya ba da shawara. Kin ga ai sai da ya ajiye kukan a waje sannan ya shigo da dariya. Ko? Prince Mu'azzam kenan. Baki abin magana. A ai gaskiya na faɗa. Kaga rabu da shi. So yake nuna maka wai ya fi ka sani na. Gaskiya samun Ahmad a matsayin aboki alkhairi ne a wurinka. Mala Amadu. Yarima. Ga abinci da na sa aka shirya muku. Bismillah. So, ni baran je dan kasan mu ba ma kyale abincin gidan sarauta ba ma. Kun zo zuba ma ne. A'a, kyale shi tukun. Ka gaya mata labarin nan ni in karasa wannan Yarima. Ya hanya, kun sha hanya. Amma gaskiya ban gane ku ba. Ku ne da wannan motar? Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. To ai ka san ba abin yadda bane. Na sani ko sace ni kuka zo ku yi ko kuma wata damfara ta? Saboda ni fa akan maganar kuɗi. Ni ba a yi mun haka, ba a yi mun kutse. Ko ba ka bane? Da yanzu ina raye in ba mutuwa ba me zai zo ya dauke ka ina da. Ai ba da. Su faɗi me ya kashi kawai, in za mu saurara mu saurara, in za su ƙara gaba kuma su ƙara. Alhaji, da ka ba mu guri mun zauna, ziyarar tamu ba ta tsayuwa ba ce. Amma sai kun faɗa min abin da yake tafi da ku. Dada, mu shiga mu saurare me suka tuwo da shi, tunda akan hanya muke za mu fita. To bari a caje su tukuna. Sai an caje su. Kai me gadi? Nan normal. Na'am Alhaji. Bai me sunan kalar rigar ka mutumina. Dan nan ni rigar sa ko ma kala. A caje mu. Gaskiya ba za a caje mu ba, mu ba ƙananan mutane bane. ka zo da rigar leda ka ce wani a caje ka ba ka da kuɗi malam, ba ka da kuɗi ƙaramin mutum ne kai mana. Kaga sallama kai sai caje mu. Kai caje su. Fara ta wannan da ya sawo rigar leda. Ko ba ka caje su ba. Fara ta kan mai rigar ruwan nan. Wannan mai fentin tasi din nan. Zo kai aikin ka. Caje shi. Caje shi ba. Kai ne kula nan. Kaza tana iya buya a nan za ka daddafa. Leda ce fa a jikinsa ba fa riga ba. Faɗa dama wannan irin shaddan nace da ba ta jin ruwa. Duk rigar ruwa ce dai. An dama wannan ya dan yi kokari ya hawo wannan wace ba ta jin ruwan nan ne ko? A tsaye da kalamai daidai. A to kalaman baka da kuɗi malam shiga mu je. Mu sa ku a gaba. Shigo da su kai. Ka sawo rigar leda ka ce wa za ka zo za ka caje mutum nan ake dubawa ciki. Ana iya ɓoye cinyar kaza ana. Ware. Anya ku san abin da kuke faɗi kuwa. Wai gidana wanda nake zaune a ciki shine za ku zo ku ce wai za ku saya? Wannan rainin wayo ne. Alhaji ba raini bane. Abu ne aka gani naka ana so za a siya. Kuma mun san kai mai siyan gidaje ne kana sayarwa. To menene a ciki dan mun ga gidanka mun ce ka siyar mana? To ba zan sayar ba. Alhaji ashe kai ba dan kasuwa bane kenan. Karfa ka manta mun ce za mu siya ko nawa ne. Na ce ba zan sayar ba. Sallama. Tashi mu tafi. Ai. Dakata. Ai. Mene magajinsa? Ka ce ko nawa za ku siya? Kwarai kuwa. Ko nawa? Kwarai kuwa. Ko nawa ne za a siya? Dada. A so mai magana. Kai rabu da su. Idan da gaske suke yi, ina da sauran wasu gidaje ga suna. A zagaya da ku gidaje na ku je ku zaɓi duk wanda kuke so in sayar mu. Alhaji, mai gidanmu ne ya samu nemo mai gida zai karrama wani mutum mai mutunci a wurinsa. Sannan mun duba babu wani gida da ya dace mu zo in ba wannan gidan ba.
to wannan gida ai ba shi bane gidan da yafi kowanne kyau a angon nan. Ko shi ne? Alhaji kenan. Baka san waye mai gidan namu ba. Da ka san waye mai gidan namu, kai da kanka zaka so kasuwanci ya haɗa ka da shi. Abin alfahari ne kai cinikayya da mai gidanmu. Darajar ka ce za ta karu. Ai, ba wata daraja sama da kuɗi. A sawana ne ka kirka na jabakka. Kuɗi su ne komai. Ba wani wanda dan mun yi wata sabga da shi zai kara mana daraja. Wai mun ga fitan mu ayi sabgar. Dada, to ta so kaci. Aha ba Allah. Allah wallahi ta so. Ta gaske? Allah. Tashe ni. Ta so. Himar da. Kana ji? Na mu shiga cikin mu tattauna. Ai ka jale sai rainin wayo ne kawai. Rabu da su. A'a. Dan da saka ce mai gidansu da gani an alfahari ne mu shiga mu tattauna. To ma ba sai dai ai masu tsada. Shi yasa za mu shiga cikin gaya ma farashin da zan goga musu wanda ya za su iya biya. Yayi. Kujerin gidan da komai mu ce musu. Yayi. Shiga ciki. To. Duka. To. Have a seat. Ku zauna aka ce. Zan shiga ciki in girka shi in ya wada zan fito mu buga a kwashi. Habiba. Malam. Ɗauki maza. Yanzu Zainab. Ɗauki Awwal. Umman Habiba. Za ni kici. Sai ta gaya mana nawa ne kuɗin haya gidan nan. Kin ga sai mu biya tunda an samu wannan kuɗin. Ko kuwa? Haka ne. To ai malam wannan kuɗin ai ba na haya aka ce a biya ba. Ce akai a sai a kayan abinci ku sai kayan abinci aka ce. Ai malam ina ganin ba sai kun biya haya ba tunda kaga kuɗin nan kuɗin ku ne. A'a wannan kuɗin namu ne gaba ɗaya. Abin da kika yi mana ba mu san irin godiya da za mu yi miki ba. Wato irin tarbar da kika yi mana a gidan nan tamkar irin tarbar da Ansarawa Madina suka yi wa muhajirin lokacin da kafiran Makka suka takura wa musulmai. Da suka dawo Madina suka karɓe su hannu biyu. Duk wata dukiya tasu suka raba ta daidai, suka raba gidaje daidai, kayan abincinsu komai da suka mallaka suka ba su. Yanzu ba je ba dan sauka da kika mana a gidan nan ba, kika ba mu gurin kwana, kika yi girki, kowa ya ci abinci, da ina za mu sara mu. Saboda kada abin da muka samu naki ne ke ma. Wannan gaskiya ne. Halima, tashi mu je mu yi magana. Oh, ba za ku zauna ku ci abinci ba? Ina magana rami. Kaga yaran nan ko gulma. Ke cika sake manta da su ba na yara ba a tasu. Shi kenan. Yaya? Ana ji. Ka ce mu shigo. Kora da Ali za Ai na kore su. Ka kana gani fa a bakin gate. Har fasawa ne aka yi musu wulakanci. Eh? Ba irin wannan korar ba. Kora dali ita ce mu zuƙala musu kuɗi masu tsada suna ji za su watse. Shi ne abin da nake nufi. Gaskiya ne kakana. Kuma gaskiya ne in kai musu haka da gudun su kan suka ji. To amma kana ga kaman yanzu. A iya tsawwalawa. Muka tsawwala muka ce za mu sa gidan nan a kasuwa. Tsawwala ƙarshe no za a iya siyar da shi. Zai kaman 120 haka. Yawwa. Ko da yake kuma gaskiya in na tuna ba. In na tuna abin da ne a gidan nan na kashe kuɗi wallahi. Nawa iya tsawwalawa mu rike mutum wuya. Ko ma zalunci ne a ce mun zalunci mutum mun siyan makama ƙarshe nawa. Gaskiya ne kakana. Gaskiya ne kakana. To amma kana ga kaman mu ce musu miliyan 300. Kai!
ka zo ka da gudu za su gudu shi ne sai ga ta ƙaryar su kakana wallahi Allah baka albarka wato da gudu kana gaya musu 300 nan za su zo mai na dan wake in sun wada 200 mu karbi kuɗin sai mu tafi ka san ina gidan nan namu wannan muka saka shugaban bankin nan wannan muka gano hotonsa a Dubai ne ko Egypt aka gina shi za mu karba mu zauna me sai mun ful din na underground sai mu karbe shi yau mu canza mu wani gidan da ito ai kakana 200 a account kakana dai yadda kai fa da ɗaya ne wannan gida kai komai na wada mun kai naka ne kai ne magadin abin nan duk yadda aka yi kai za ka yi zo mu je kan kai magana Halima wallahi tunda nake ban taba ganin mutumin kirki irinsa ba. Yarima Bello kenan. Ai ya daɗe yana ba mutane mamaki dangane da abubuwan alkhairi da yake yi wa mutane. Allah me yanda ya so. Ga kyau, ga sarauta, ga arziki, ga mutunci da karamci. Di ya haɗa ga duniya ga kuma lahira. Kin ga alamun ɗan aljanna kenan. Halima, ni fa zuciyata tana so ta yaudare ni. Kamar yaya ban gane ba. Zuciyata tana faɗa min cewa kamar ina son sa. Bincike nan. Ai wannan ya daɗe a zukatan 'yan mata. Duk wanda ta san shi ko take jin labarinsa ko 'yar Indiya ce ko 'yar Amerika ce ko Balarabiya ce ba wacce ba za ta ji tana son shi ba. Halima, ki ce ni kan wahalan banza nake yi kenan. Yes. Ki ce wa zuciyarki ta daina wahalar da kanta akan abin da ta san ba za ta samu ba. Miliyan 300. Gidan sarauta. Ba ku ka ce ko nawa ne za ku siya ba? Ko ba ku faɗi ba? Ko da ko kun da dama abin kawai burga ce? Da zuwa da sai. Kai. Idan kun wada miliyan 300 to mi gadin. In ba ku wada ba, ku dai bai ta kanku ku zuba ku ban mana gidanmu. Hadda wani ku zo ku wani ce mana ya kona a gaciya. Yayi mun siya. kai baka ce wa annan mutanen kai masu tsada kenan. Wallahi da na sani da 400. Alhaji. Ko biyar. Ya? Idan kuna kokonto ba abu ne na je ka dawo ba. A take anan za a saka muku kuɗin. Sannan kuma sai kun kira bankin ku kun tabbatar sun shiga. Ina ma da wata TV a daki banda ita ce nakin ko? Wannan TV kuma akwai yaron nan akwai wata sabuwar TV bai da isa ta ɗakin nan ba kuma kun ce kan mu ɗauki komai. Ba komai ku sa kuɗin TV a ciki. Idan kuna so za ku iya cire kuɗin ku mai da su wani account nan ku tabbatar naku ne kafin a dawo ya rubutu. Hello? Na gaji a aiki. Yawwa zan tura ma account yanzu zaka sa miliyan 300. Kuka ce nawa ne kuɗin talabijin ɗin? Ko 700 ce ko 200. 700 ko 700. To zan tura ma sai ka sa miliyan 301. Yawwa na gode. To ban ka siya miliyan 1? Ba ta kai. Ai, wannan ku anya ba yan baba ba ne. Yawwa ni ban ce kamar na gane yaran nan wani baban. Dan hanya nake nufi. Hanya wace hanyar? Da kai ciki ne. Dan damfara. Kai waye babanka a nan garin? Saboda ko zan mu san kowa shi. Alhaji, za ku ba da account ɗinku yanzu. Za a samu kuɗin ku yanzu. Idan kuka ga kuɗin ku tabbatar mu ba in damfara bane. In ya so sai mu ansa gidan. Ko yau ko gobe. Kai kwatsayi ya gane me ake nufi. Kai dole sai mun latsa mun jalaushi. Mu batattu ne. Ba ku zo ku yi mana gado ko sagi ba ya san ku a cikin mu. Akan ɗinku. Awo. Ai ƙurewar ƙarya Allah ake ci ko? Na ka zan saka ko na. Sako wanne ne wanda ka dai gani dai ka bin nan tunda kai zaka bi su ko? Amma
kun yi wata magana kun ce idan kun biya kuɗi za a iya tashi radda ka biya za a tashi yau kace ko gobe ne? Kamar ya kai yau ko gobe ai sai Allah. A dai ba mu wannan. A'a. Ka bari in dai kuɗin mun ji sun tabbata lahu a gare mu. Ai tashin ba na abu ne. Ba za mu rasa inda za mu shiga ne? Ba su ku sa kuɗin ku sa. Ba shi. sarauta gidan sarauta gidan sarauta gidan sarauta Jazuli, Allah ƙara mata duk wanda yake wurin nan a tabbatar an masa kyauta. An gama ranka. An gama. Ba su wani an gama ranka. Kai ku shiru. Gobe da safe idan Allah ya kai mu zan sa a zuwa ɗauke ku a kai ku wani wuri. In ya so in kun gani sai mu magana. To mun gode ba mu san wani irin godiya za mu yi maka. Godiya nake ranka ya daɗe. Binci kenan, Binci hazika. Insha Allah sai kin kai kowane irin mataki kike so ki kai a karatu. Kuma kowace makaranta kike so ki a duniyar nan ita zaki. Na gode ranka ya daɗe. Wai me ya shigo da mu wannan unguwanni? Kai? Ya za ku shiga da mu wannan gidan? Ka yi haƙuri Malam Salo. Kun san fa mai gidan nan fa ba mutunci gare shi ba, ya za ku shigo da mu? Babu abin da zai maka. Ku yi sauri don Allah don annabi. Alhaji mutanen nan karfe 10 suka bamu. Gaskiya Alhaji, wallahi da kun shawara da ni da ba a sai da gidan nan ba. Tun jiya fa ba mu yi bacci ba. Muna ta shirye-shirye da kintse-kintse. Haba Alhaji me abin duniya? Shawara ke kullun ke ngana shawara ba daki ke zuwa ki kwanta ba. So nawa muna zama da yaran nan mu san abin da zamu tsara a rayuwarmu. Omi. Magana ba ake ta miliyan 100. Me wa? Za su yi hana ki kasa, sana ki bacci. Assalamu alaikum. Muna zuwa. Wa alaikum. To a zo ni wallahi na rasa. Ga masu abin nan shi kenan ma sun shigo shi kenan sai mu san abin ne. Kai. Wannan fa. Kai. Bai da kai gidanmu.
ki adda ke ko yau za ki ga jahilcin da na so ne maki ban maki. Dakata da Allah. Wayannan su ne masu gidan nan. Daidai da minti ɗayan ko ƙara sai da yaddar su. Wannan ɗin? Ƙwarai kuwa. Me gadi na ne fa wanda kora? To shi ne mallakin gidan a yanzu. Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karbi duniya. Cibiyar karɓar magunguna. Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku. Hausawa suka ce idan ka ji wani baban zaba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura musamman abin da ya shafi matsala na masturbation wato istimna'i da dukkanin matsalolin da ya haifar wa dan adam. Kamar yadda jama'a suka sani wannan cibiya na da ofisoshi da dama a fadin Afirka kama daga kasar Ghana, Nigeria, Niger da kasar Kamaru har zuwa kasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunan mu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu abinda za ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka bada ta WhatsApp za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka komai jimawarta a jikinka kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan mani, rashin aihuwa in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano sai kuma Lagos, Abuja, Niger kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kadai ba. Matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C ko matsala na diabetes ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection kamar yadda kuka sani cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauki da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka bada akan su ake samun mu, mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshin mu domin tarbar mutane da kuma sauraron su a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna kasar Cote d'Ivoire kuna iya ɗaukar lambobin mu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar kasar Chad kamar yadda muka yi albishir muna nan tafe cikin kankanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku yi tuntubar mu za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah. Muna yi Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta. kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai bukata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkiyar mani ya hana mutum haifuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taba kwakwalwa ta dan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanada muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka dora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda, duk wata cutar da ke damun dan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su dora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai karfin su, ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Samunaka albishir ranar 21 ga watan Memba. Zan zo cikin garin Samunaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Samunaka har na tsawon sati guda.
Ranar 7 ga watan Disamba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati 1 a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai ga dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maradi za a same mu a Agadas za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntubar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne insha Allah za ku iya kira ku tuntube inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura sakonnin magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mala Adam Annas, shugaban cibiyar bayar da magunguna ta Alkhairat. Cibiyar Alkhairat cibiya ce wacce ta shahara wato ta samu ɗaukaka a faɗin duniya wurin warkar da bayan Allah marasa lafiya akan larurori da suke damunsu. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa al'umma da ingantattun magungunanta kuma ana warkewa ga baki ɗaya daga cutar HIV. Sickle cell diseases, hepatitis A, B and C har ma da masu fama da matsala na ciwon koda. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa ga masu fama da matsala na ciwon sanyi kowane iri da izinin Allah. Cibiyar mu ta Alkhairat bata tsaya iya nan ba, tana taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na istimna'i wato masturbation, biya wa kai bukata ta hanyar wasa da al'aura. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa da ingantattun magungunanta wanda sukan kawar da duk wata matsala da akan iya samun ta sakamakon aikata istimna'i. Bayan haka cibiyar mu ta Alkhairat tana taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na junnu, domin aljini yakan iya auren mace ya hana ta aure. Zaka ga mace tana zaune a gida shekara da shekaru ba samari, ko kuma ga samarin suna zuwa amma ba sa maganar aure. Haka zalika muna taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na sihiri, domin makiya suna iya yi wa mutane sihiri. Kaga mutum yana yawan yin jinya, ko kaga mutum yana yawan yin asara, ko kaga mutum yana yawan yin damuwa a cikin rayuwarsa. Cibiyar mu ta Alkhairat tana taimakawa al'umma ta hanyar biyan kuɗin magani kaɗan wato da sauƙi, tare da kuma basu ingantattun magunguna akan larurarsu. Cibiyar mu ta Alkhairat tana iya aikawa da sakonnin magungunan ta a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Duk mai buƙatar zuwa wannan cibiya mai albarka ta Alkhairat za a iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano, a nan unguwa 3 titin Yan Awaki, ko kuma ofishinmu da ke cikin garin Maiduguri a nan Bayafra kusa da gada muna nan a New Plaza, ko kuma ofishinmu da ke cikin garin Mina a nan titin bypass kusa da sabuwar kasuwa muna nan a Fodio Plaza. Cibiyar Alkhairat tana yi muku marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna fatan dai lafiya. Babanmu ya mutu, mun zama marayu. An ce babu maraya sai rago. Mun zabura, mun noma gonar da baban mai ban mana na gado. Amma abin da muka samu mu hudu gaba ɗaya bai fi abincin mutum biyu ba. An ce ba mu saka taki ba ne. Noman da ba sa taki ba a samun komai. Mun sayar da dukkanin abin da muka mallaka. Mun sayi taki. A maimakon gonar da ya haɓaka sai ya naƙasa. An ce ba mai amfani da takin Boko fertilizer ba ne. Domin shi ne takin da idan kai amfani da shi a ƙaramar gona take iya ba da amfanin gonan da ya fi na babban gona. Mun sai da rabin gonarmu mun zo da kuɗi isasshe domin mu ma a ba mu Boko fertilizer domin su don ya canja daga marayu. Ina fatan za mu samu Boko fertilizer ba za a ce mana an wawashe shi ba. Shi Boko fertilizer bai taɓa yankewa ba, kuma muna da shi kala-kala, kuma sunan shi ma bunƙasar gona. Alhamdulillah. Yaya da kaka zan ƙara aure. Ni kuma zan ƙara yaya. Boko fertilizer hanyar haɓaka gona da kuma haɓaka arzikinku. Boko fertilizer akwai ire-irensu kamar NPK 2010-10 Special, 2010-5, 15-15 Special, 27-13-13, Special Maize Blends da sauransu. Suna da takin zamani na masara, shinkafa, dawa, maiwa, gero. Yana nan a Kuntire kan titin zuwa Ungogu No. 61, Kano State. Lambar waya 070 3569 7939.